Ƙasashen yammacin duniya suna so Najeriya ta lalace saboda mutanen mu su ƙaura su koma can su ringa masu aiki ko in ce bauta. Ku tambayi mafi yawancin mutanen mu da ke aiki a ƙasashen waje. Duk da albashin da suke ɗauka waɗanda idan aka canza zuwa kuɗinmu kuɗi ne mai yawa. Nawa ne yake rage musu bayan sun biya kuɗin abinci, kuɗin haya, kuɗin wuta da haraji? In ko ka tashi ba tare da wani abin a zo a gani ba ƙarshen wata, to me kake wannan ƙasa da ke yammacin duniya? Bauta. Shi yasa wannan wahalar da ake sha a Najeriya yanzu haka duk shiri ne. Masu magana suka ce da ɗan gari akan ci gari. Shi yasa ba sai waɗannan ƙasashen sun shigo sun ɓata mana ƙasarmu da kansu ba, a'a. Suna cimma haka ne saboda akwai gurɓatattun mutane a cikinmu waɗanda za su iya juyawa. Shi yasa suke goya musu baya su zama shugabanninmu kamar Tinubu da Buhari. Zan muku bayani dalla-dalla. Idan kuka ɗauki Amurka, Faransa, Ingila, duk wanda ya je zai ga mutane 'yan boko da suka hijira daga wasu ƙasashe, musamman ƙasashen da ke fama da talauci. A tashoshin jiragen sama, a asibitoci da wasu masana'antun cike suke dam da mutane daga Najeriya, Kenya, Ghana, India, Pakistan da sauran ƙasashe da yawa. To tambayar anan ita ce, wai su sauran mutanen ƙasar da suke zaune a cikin ƙasa ba sa son waɗannan ayyuka ne? Suna so mana idan albashin zai ishe su mallaki gida da mota har su biya duka bukatunsu, amma da yake wannan albashi ba shi da kauri a waɗannan ƙasashen ba za su yi ba. Kuma dama an killace musu ayyuka waɗanda suka fi albashi mai tsoka, kuma ɗaiɗaikun mutanenmu ne zaka gani a irin waɗannan ayyuka. Su kuma ragowar waɗanda suke kamar leburanci, in aka ce za a biya su albashi mai tsoka, to ai ba za a samu riba ba. Kai kuwa wanda kuɗin ƙasar ka ba daraja, da ka canza wannan ƙaramin albashi zaka ga yana da yawa. To da gudu kuwa za ka amince da wannan aiki ka karɓa ka hau jirgi ka tafi, tunda a ƙasar ka ma ka gagara samun irin wannan aiki. Su ko a can zai ce da tattalin arzikin su gaba ne, yayin da mu kuma ake tsotse mana mutane masu ilimi masu basira daga wannan al'umma tana ƙara lalacewa. Yanzu bari mu shiga cikin bayanai sosai. Kamar yadda abokina David Hunday ne ya rubuta, mutanen da suka tabbatar Tinubu da Buhari sun zama shugabannin ƙasa sun ba su sharuɗa. Kuma manufar waɗannan sharuɗan su ne rage arzikin Najeriya ta hanyar lalata darajar kuɗi ta yadda kuɗinka ba zai biya maka buƙatu ba. Wannan zai talauta 'yan Najeriya, musamman waɗanda suka yi karatu kuma suke da matsakaicin ƙarfi, yadda Amurka da ƙawayenta na NATO za ta ɗebe su a bagas ta ba su ayyuka masu albashin da bai taka kara ya karya ba. Gashi za ku iya gani a cikin jaridar Ingila ta telegraph.co.uk inda suka bayyana cewa ba sai sun yaƙe mu ba, amma idan ana samun shugabanni kamar Buhari waɗanda ba sa barin kasuwanci da tattalin arziki ya bunƙasa, to za su iya kwashe masu ilimin mu sannan a bar ragowar su sannan. Da can ai mutanen India da kasashen yammacin Asiya ne suke yi wa kasashen yammacin duniya wannan aiki na leburanci, amma yanzu tattalin arzikin su ke gunuwa, suna ta ƙaura suna komawa, sannan ragowar da ke cikin kasashen nasu ba sa sha'awar fita. To yanzu Amurka da NATO suna buƙatar sabon leburori a cikin asibitoci, masana'antu, makarantu, tashoshin jiragen sama da sauransu. To tambayar anan ita ce, ta yaya kasashen yammacin duniya suke cimma wannan buri? Ku buɗe kunnanku. Na farko dai shine rage tasirin tattalin arzikin Najeriya a Afirka. Ku yi lissafi mana, nawa ne sefa a shekaru tara da suka wuce, kuma yanzu haka nawa sefa take? A halin yanzu mutanen Niger ne suke shigowa Najeriya suna kwasa kayan mu a rahusa saboda darajar kuɗin Najeriya ya lalace. Na biyu kuma shine tabbatarwa masana'antun Najeriya sun durƙushe, sannan a tsawwala farashin makamashi yadda masana'antu ba za su iya tasiri ba kamar lantarki, kuma a tabbatar makamashin yayi wahala. Kun ga masu aiki a waɗannan masana'antu da gudu za su tafi wasu ƙasashen inda je su rungumi aiki sak irin nasu, wanda kuma zai iya biyan su saboda suna bukatar na abinci. Mataki na uku kuma shine kawo cikas da hana duk wata yarjejeniyar gina kayan more rayuwa tsakanin Najeriya da China, yadda ba za mu mori kudaden da China ta ware domin kwalla dangantakar Belt and Road ba, wanda zai bunkasa tattalin arzikin duk wata ƙasa ta shiga ciki, tare da rage duk wata mu'amala tsakanin Najeriya da ƙasar China kamar canjin naira zuwa yuan, ta yadda farashin shigo da kayan ƙasashen waje zai dogara ne akan dala ita kadai, duk da cewa hakan ba zai taimaka wa tattalin arzikin Najeriya ba. Yanzu mu ɗan nazarin sakamakon ɗora Buhari da Tinubu da kasashen yammacin duniya suka yi akan kujerar shugabancin Najeriya. Wani irin ci gaba aka samu? Tun shekara ta 2015 babu wani gagarumin aiki guda ɗaya da zai bunƙasa tattalin arzikin Najeriya wanda aka fara. Saboda haka shekaru tara kenan ba a yi hoɓɓasa ko ɗaya ba wajen haɓaka tattalin arzikin Najeriya. In banda wannan coastal road ɗin da aka ƙoƙarin fara shi a Lagos daga Lekki, kuma ai wannan a daidai kan titin ofishin jakadancin Amurka yake, wanda yake Eco Atlantic. Duka manyan ayyuka da aka gama a waɗannan shekarun, kamar gadar Niger ta biyu, layin dogo daga Lagos zuwa Ibadan, Abuja zuwa Kaduna, da kuma ɗakin karɓar fasinjoji na tashar jirgin sama na Murtala da ke Lagos, duk Jonathan ne ya fara.
yanzu shekaru 8 na Buhari da watanni 17 na Tinubu ba su haifar da aiki guda ɗaya tak ba wanda zai bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. A watanni 114 da suka wuce mun fuskanci bala'in tattalin arziki da Amurka ta shirya wanda ya rage darajar naira da kaso 1000 cikin 100 da rushewar kaso 50 cikin 100 na tattalin arzikinmu wanda ya sauka daga dala biliyan 568 zuwa biliyan 258 da kuma tashin goron zabo na bashin dala da ake bin Najeriya da cewa ba ta bukata da kuma karuwar rashin tsaro wanda ya raba mutane da mahallansu da kuma wuraren cin abincinsu, lamarin da ya saka Najeriya a cikin jerin kasashe na 3 da mutane suka fi mutuwa sakamakon tarzoma. Wannan yanzu ya jawo Najeriya gagarumin asara saboda mutanenta masu ilimi zuga suke hawa jirage suna tafiya, suna yin ƙaura suna komawa kasashen Amurka da ƙawayenta kamar Canada da kasashen yammacin Turai da Australia da New Zealand. Waɗannan mutanen da suka tafi su ne za su taimaka musu wajen gina tattalin arzikinsu ta yin ayyukan da mutanensu ba za su yi ba yayin da ake biyan su ƙananan kuɗaɗe. Ragowar jama'ar mu kuma na nan gida suna ci gaba da zama cikin talauci da rashin ilimi da rashin tsaro da wahala a hannun 'yan siyasa da kasashen yammacin duniya suke juyawa. Saboda haka me ya kamata mu yi kafin lokaci ya ƙure? Ku rubuta mu a comment section. Ajira dan bello.